Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Masu kallo, sunana FaRuKeeYY, sunan channel ɗina a YouTube shine FaRuKeeYY. Yau dai Allah da za mu kawo muku irin sabon abu ne a cikin channel ɗin nan. Wato in nace sabon abu ina nufin za mu kawo muku tutorial ne akan wata waya. To kun ga ya zama sabon abu kenan tunda ba mu saba ganin shi a cikin irin wannan channel ɗin ba. So mun yi tunanin mu riƙa kawo muku irin wa'annan wayoyin ne domin ku ga wayoyin da ke tafiya da zamani. So ga mai buƙatar ya ga kowace irin waya ce wannan, ya biyo mu cikin bidiyon nan tun daga farko har ƙarshe. In Allah yarda za mu ga mun yi ƙoƙari mun nuna mai wannan wayar. So da Allah ɗan uwa, idan wannan shine farkon zuwan ka wannan channel ɗin, ina roƙonka da ka taimaka ka danna mana alamar subscribe, kar ka manta danna alamar ƙararrawa yadda daga mun ɗora sabon bidiyo a sanar da kai. Idan bidiyon ya burge ka, kar ka manta ka danna mai alamar like, ka yi sharing da ɗan uwa domin su masu ƙaro. Mun gode. So mu shiga cikin bidiyon namu kai tsaye. Bidiyon da kuka kalla zai matukar burge ku. To idan ya burge ku, rubuta wani a comment saboda mu ci gaba da kawo muku kalar wa'annan bidiyoyin. So da Allah dan uwa, idan wannan shine zuwan ka na farko wannan channel din, ina roƙon ka da taimaka ka danna mana alamar subscribe, kar ka manta danna alamar ƙararrawa yadda daga mun ɗora sabbin bidiyo za su da kai. Idan bidiyon ya burge ka, kar ka manta ka danna mai alamar like, ka yi share da yan uwa domin su kawo.